ka danna alamar subscribes, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan kada ɗan uwa ka manta ka danna wa bidiyon nan alamar like. Mun gode da kallon tashar Sarewa TV Plus. Zan mutu dan ke sai ya da fadi bakin sani, ba ni da kowa banda ke ummu abiha. Kai mini dogon zamani dan alfarmar Fadima da daroko nake, kar ayi aikin babu ni. Karan dama na wasake na fitini duniya, na can sama madu su san da ni. Dan alfarmar Sayyidi Ali roko nake, ka saka ni cikin masoya ka suturta ni. Zan mutu dan ke sai ya da fadi bakin sani, ba ni da kowa banda ke ummu abiha. Ka gagi salati ga wanda shi ne farkon faɗin da baka taɓa samu kamar sa ba. Mai rawanin nan da shi yake sarrafa duniya, baka mai da biyu a kaunu ba. Sa ahali sa sahabu kan banda abun faɗi, in tafi ban je gashe uba. Ruhin bayi shehu Ahmadu kai da ya kake, mu sha girjin mu duk da ban kai da fada ba. Haske maganin duhu, wannan kiran da kai mana ba mu daina jinsa ba. Ibrahim ubar jali duk wani mai jansa ba, bai taba wargi gaban ka ba. Ahmadu farkon ka babu shishewa bulfati, ba a taba wani ya faɗe ka ba. So kuke shehu sharif sale zara bata muku tamka ba. Zan mutu dan ke sai ya da fadi bakin sani, ba ni da kowa banda ke ummu abiha. Na faɗi ne ko na boye, in ma da abun faɗin bai wuce maula agunta ba. Aminci a gare ki Fadima, yau ma na faɗi ban taɓa suma domin ki ba. Batula a kullum a ko'ina daga zargi nake, ban iya komai a san ki ba. Na rayu da san ki zara, wallahi idan na ce da mai mini bayan ki ai ba za a yafe mun ba. So kike na cikin ciki, ma'ana na naki ne. Boyayyen abu ne a zahiri, an rasa mai faɗi, ina aka gano isarki ne. Gani ya gaza gane kyanki, wai shin a ina take, kwarai lamarin zara gaibu ne. Duk mai nema ya zo shiga inda abin yake da
rashi ma rashi ka so ta kawai sai ka tsallake. Gani ne ke gane zahiri ita a ina take, kamata yayi doguwar take. Halittar da ta kama Fadima ko a ina take, daban take kar dai mushan take. Tun ba a'a babu Zara daban take, da ita muka san asalin mu tashi mu sake. Ba a taba girman da Zara kai na taba mun sani, komai ka gani arzikinta ne. Mukami da isa da arziki du daga ita yake, kowa ka gani dan kulinta ne. Tana alfahari da zuciyar da take tafasa cikin santa, ina kamar ta ne. Rahama ya sauka ko ina, ko a ina kake karabu da kaunar ta za ka san kaiwa ne. Zan mutu dan ke sai da Fadima kin sani, bani da kowa banda ke Ummu Abiha. Halittu sun kasa gane girman ta a duniya, kiyama ranar batuli ne. Kowa kaga ya sha a ko'ina Fadima ya rike, abin alfaharin mu Zara ce. Wayar ta ba zai faɗu a bakinmu ba, mun sani nishaɗin Mahamudu Zara ce. Ka tuna kai ma a ko'ina, wa kaga an rike an mutu zamzam in ban da Fadima wace ce. Batula a neman ta kaunukan suka tare na ce, amma an gaza gane ko kaɗan. Wuyar ta take boye zahiri, gata a duniya gata a nan gata nan a can. Ba a gano hakikanin Fadima mun sani, duje zaba kai ka bar ta nan. Ita ce farko a fari, tun fari daban take, nana da girma take, kai ta fi gaban nan. Zan mutu dan ke sai da Fadima kin sani, bani da kowa banda ke Ummu Abiha. Mukamin Zarawu ya fi karfin kan dan adam, sai dai ka faɗa abin da ka sani. Akwai take tun ba akwai take, ruhi take ga annabu dukanmu mun sani. Me za ka yi wa Allah ya so ka ne, banda ka so uwar ga duk wani mai kinta ya banu. Ko ba komai da santa Allahu ya yo zubin halittar mu kamar ice da ku baki da hannu. Zan mutu dan ke sai da Fadima kin sani, bani da kowa banda ke Ummu Abiha. Komai aka nema gunta take na sani,